Hantsi Top TV gidan sahihan labari. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun tura sababbin shirye-shiryen wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kisan kai ya yiwu kamar wana yake ya hana ni kashe kaina ne, yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wuƙan a hannuna. Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wuƙan a hannuna, to na yanke a hannu jini na ta zuba, sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu, to na fito daga banɗakin sai na gan shi yana kwance don. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin labaranmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. To a wannan safiya dai mun zo muku da labarin Hafsat Siraju wadda ta yi wa matashi Nafi'u Kabiru kisan gilla ta hanyar daddaɓa masa wuƙa. To ku ji daga bakinta ta yadda ta shaida wa manema labarai. Kisan kai ya yiwu kamar wana yake ya hana ni kashe kaina ne, yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wuƙan a hannuna. Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wuƙan a hannuna, to na yanke a hannu jini na ta zuba, sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu, to na fito daga banɗakin sai na gan shi yana kwance don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wuƙan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaɓa mishi, yana gudu na bi shi da shi har sama, shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan na tafi famasi aka min dressing. Komai ma ya zama kamar ɗan uwa ne kawai. Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne. Business muka fara yi da shi, na buɗe shago a Zoo Road, sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka buɗe pharmacy, aka buɗe shagon drink store, ya zamana ni da shi mu muke monitoring komai da komai tun da shi ba shi da lokaci. Turƙa shi, to Allah ka kiyaye mu biye wa sharrin zuciya. To baya ga jin batu na Hafsat Siraju, mun ji ta bakin mijinta wanda shi ma ya shaida wa manema labarai kamar haka. Abin da ya faru sai dai ba na nan, wanda yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce min sun yi samu faɗa ita da Nafi'u. To ya kai mata wuƙa zai yanki hannunta, ta ƙwace ta caccaka masa wuƙar, sakamakon wannan ya rasu. Da na zo, to akwai wanda yake karɓar gajiyan filani, sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji ga abin da ya faru. Sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga ya yanayin yake. Da ya zo sai ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi. To fa baya ga batun Hafsat Siraju tare da mijinta, mun tuntuɓi shi kansa Araman da ya yi wa wannan mamaci wanka, ya ce shi abin da ya yi ya kasance taimako ne. Shi ma ga abin da yake shaida wa manema labarai. Misalin ƙarfe 5:30 Ɗayyabu ya kira ni a waya, sai akwai matsala ta faru a gidansa, na ce ta me, ya ce a daidai na zo. Ya zo da mota misalin ƙarfe 6 sai mu je gidansa. Sai ga wani bayani da ta matsalar ta zo, domin matsalar ta zo ni nake zuwa nake ni da wannan wanda kamar ya rasu nan muke kwantar da dukkan mutum fitina. Sai ya ce ko wata rigima ce ta matarsa gaba ɗaya. Sai da muka je sai ke bani bayani a hanya. Sai Nafi'u an masa aiki na basu, amma Allah ya masa rasuwa. Amma matarsa ta ba shi bayani cewa ta cicciɓa masa wuƙa ya mutu. Da na ɗaga shi a na ɗaga shi na ga jikinsa akwai caccaɓa wuƙa gaba ɗaya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aikin ni ba zan iya shi ba. Ita kuma ta ce dan ba aikin ba ta kashe kanta a nan take yanki, in ba wani ba ta kai kanta. Wani aikin ke da wannan wankan. To gudun idan mun fita za ta kai kanta, ta ce gudun kar a zo a yi ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sa ne wannan wankan. To fa baya ga jin wannan, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano ya yi jawabi kan wannan batu, yayin da yake cewa. Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa, sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuƙa, ya faɗi, ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuƙa, ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi. To kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta.
To fa, Allah ka kiyashe mu da biye wa sharrin zuciya. Kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar mai farin jini wato Hantsi Top TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.